da farko malam muna so ka gabatarwa da masallanka ya sunanka. To da farko dai assalamu alaikum, sunana Hamisu wanda kuka sani da Hamisu Breka Dore. Da farko dai yanzu muna so a takaice rayuwarka kamar kullun dan takaitaccen tarihi na mafi akasari mutanen da suke bibiya ta sun sani ni haifafan Kano ne, sannan nayi karatu na Dorayi Karama Primary School, dan anan aka haife ni, sannan kuma nayi karatu na secondary school a Dorayi Babba. Dan takaitaccen tarihi nake wanda mafi akasarin mutanen da suke bibiya ta da su baka wannan. To yanzu Hamisu Breka banda waka ka taɓa yin wasu sana'o'i kamar ɗaya ko biyu ko baka taɓa yin sana'a ba sai waka? Gaskiya idan da har aka ce sana'o'i to na dan yi da dama kafin waka. To iya ga mana kamar guda ɗaya zuwa biyu haka? To ni tela ne, wannan ma mafi akasarin masu bibiya ta sun sani. Abin da ba su sani ba shine ni tela ne, sannan kuma ni dan takalmi ne. To ni mai gida na kaga sunan shi Habib Darakta, shine hannun shi na tashi, to kaga ba kowa ne kuma ya san shi ba. Sannan idan muka kara gangarwa aka ce su waye kamar rana ko kuma abokai, yana da aboki a kani sunan shi Tiki Adam. Sannan idan abin da ya sani dauki Tiki shine mutumin da muka yi gwagwarmayan yawo irin ba da tashin tunanin mami zama masu waka mi kaza, ka gane irin abubuwa. Wai da maka ba irin tashi wai faɗi tashi haka studio ne kuka zauna ko da akwai inda kuke zama ko da akwai kowane studio zaka iya zuwa ka koyi waka shi a harkar waka? Gaskiya kowane studio zaka iya zuwa ka koyi waka, amma duk abin da kake so kai nasara sai ka jibince shi. Muna abin da yake faruwa duk idan kana so kai waka har kai iya ta har kai suna har kai wai abin da kake so da farko sai ka zama kai din ka dauki rayuwar ka mai da ita studio, saboda anan ne zaka ga wani ga inda yake waka, wani ga inda yake waka, wani ga inda yake waka, anan zaka samu ilimin yanda zaka yi taka waka. To kaga anan muka koyi kullun a studio muke rayuwa, haka muka koyi aikin studio. To amma ina ganin kamar sai ga ana waka da mace da namiji, in wannan ta faɗa sai wannan ya faɗa, to kuma sai ga kai salanka ba irin na wancan bane, hikima ce ko ka gani kai wani mawaƙi ne ko wani tunani ne naka daban? To zan iya cewa wani tunani ne nawa daban, domin lokacin da na zo na fara waƙoƙi duk waƙoƙin da nayi suna da su na sanar da su babu mace. Sannan akwai waƙan Kece wanda nake cewa ba ni dama ya masoyiyata.